الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم ولكن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مرسادو أن مسلاتي البركة مسجد الممتاز كنا غرب ماري أغري ميدغوري يو إن شاء الله تعالى منا يمتش لهدي biyar ga watan safar shekara ta 1448 wanda ya zo daidai da 19 ga watan 7 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahid Abdulsalam Bali zamu tashi momenta muna kitabul adhan faslul adhan kuma zamu tashi namba ta 4 inda mali al-mu'adhdhin يطول عنقه في زحام القيامة mai kiran sallah wuyan shi zai yi tsawo a cikin farfajiyar filin kiyama to ka iya cewa to idan wuyan mutum yayi tsayi to ta kaka kuma zai yi kyau a kiyama bayan ana so a tabbatar da wannan wata falala ce ta masu kiran sallah idan ka auna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka nuna mana cewa dan adam zai tashi ne a matsayin yadda Allah ya halicci babansa Annabi Adam zira'i 60 kina kaman kace tsawon pole guda biyu ɗaya kan ɗaya to idan ya zama wuyansa irin nakan nan ne irin nawan ne muni zai amma lokacin da wuyan ya zama ya saje da gangan jikin to shine sai ya zama mutumin yayi kyau to za a waye gari dukkan mu zamu tashi da wannan tsawon zira'i 60 din lokacin shiga aljanna to amma wuyayen mu wadda ba ladanai ba su kiran sallah wuyayen su ba za su yi tsayi ba shi wannan ubangiji ya masa haka ne saboda ya karrama shi a kawata shi a nuna matsayin shi da darajarsa a farfajiyar kiyama rawa muslim Talha bin Yahya an ammihi qala baffan Talha bin Yahya yake cewa kuntu inda Muawiyah ibn Abi Sufyan yace wata rana ina wajen sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muawiya dan Abi Sufyan fajahu almu'adhdhin kawai sai ga mai kiran sallah ya zo masa yadu ila salati yana kiran shi da ya fito lokacin sallah yayi wannan shine sunnar da Bilal ta gudana tsakaninsa da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar da muka sani a tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam na da masu kiran sallah guda biyu yana da Abdullah ibn Maktum yana da Bilal shi Bilal shi ke kiran sallah a farkon lokaci Abdullah ibn Maktum makahu ne bai gani har sai mutane sun ga mishi cewa kai hasken alfajir ya keto sannan Abdullahi ibn Maktum zai hau kan manaran masallacin manzo Allah ya kira sallah idan har aka kira sallah na daya aka kira sallah na biyu to Bilal yana da wani tsari da yake wa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai zo kofar labulan annabi inda yake fitowa daga gidan Nana Aisha sai ce assalatu ya rasulullah sai ce ya ma'aikin Allah lokacin sallah yayi kenan mutane sun taru a lokacin kaga ba agogo suke shi ballantana ka ce an sa 5 da minti kaza 4 da minti kaza babu kawai idan mutane sun taru an fito shi kuma sai sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa lokaci yayi annabi sallallahu alaihi wasallam sai fito ayi sallah to wannan ma shine abin da ya faru tsakanin shi baffan shi mai kiran sallan da ya kira Muawiya sallah fa qala Muawiya sai yace sami'tu rasulullahi yaqul yace da kunnina naji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
al-mu'adhdhinuna aqwalun nasi anaqan yawm al-qiyama masu kiran sallah a duniya su ne mutanen da suka fi kowa tsawon wuyaye a filin kiyama a ranar tashin kiyama. Da haka idan ka zalla dan mai kiran sallah za ka yi dogon wuya a kiyama, wannan ado ne da kwalliya da martaba. Amma za ga wasu da yawa cikin mutane ba su son kiran sallah. Malamai sun tattauna game da tsakanin al-imam da al-mu'azzin ayyuhuma afdal, tsakanin mai kiran sallah da ladan waye ya fi falala. Yanzu ga nan hadisin nan mun karanta na falalan kiran sallah, mun karanta na hadisi ma a baya na Ibrahim ibn Azib na falalan kiran sallah, wanda manzo Allah ya ce dukkan mai kiran sallah ya kira sallah, duk abin da ya ji muryarsa bushashe ne danye ne za su ba da shaida akan shi a gobe kiyama. Amma ba za ka samu hadisi guda ɗaya da ya magana akan falalan limancin jin sallah ba. Amma hadisan falala kan kiran sallah ga sunan barka. Wanda yasa wasu malamai sai suka ce kiran sallah ya fi limanci falala. Wasu kuma suka ce a limanci ya fi kiran sallah falala saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi ko abin da aka ga Annabi ya rika ya falala. Da haka ba taɓa rawaitowa ko da su hadisi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sallah ba. Duk hadisin da zaka ji ana bada labarin cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito lokacin sallah yayi sai ga ba Bilal, ba Abdullah ibn Zaid, babu Abdullah ibn Maktum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranan sai ya kira sallah. Da manzo Allah wai yace Allahu akbar, wai sai bishiyoyin garin Madina gaba ɗaya suka kwanta saboda daɗin muryar Annabi. Manzo Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai aka ce abu kaza ya faru. Wannan hadisi ne maudu'i, hadisin ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faru ba hadisi ingantacce kwaya ɗaya da manzo Allah ya taɓa kiran sallah babu. Dukkan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ana garin Makka farlanta sallah da aka yi har aka zo manzo Allah ya gama rayuwar shi a garin Madina, Annabi limanci yake yi, bai taɓa kiran sallah ba. Wannan yasa wasu malamai suka ce tunda Annabi ya zaɓi limanci, Annabi kuma yana zaɓen abin da yake afdal ne, abin da ya falla, sai suka ce to limanci ya fi kiran sallah. Allah ya sa mun gane. Mas'ala ce khilafiyya wanda suka kalli janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce limanci ya fi, wanda suka kalli janibin hadisan suka ce kiran sallah ya fi. To amma wasu malamai suka ce idan muka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin maganar ana yi ne tsakanin ladanai da limamai, a ladanai sun fi limamai falla. An gane? Me ake nufi da masu kiran sallah su ne suka fi dogon wuya a kiyama? Malamai sun wannan magana fassara guda uku. Fassara ta farko suka ce saboda cincirundo da za a yi, kamar yadda muka san tashin kiyama za a taru dukkan mutane. Duk mutanen duniya za su haifa, kowa da kowa zai fito, babu mutumin da zai rage. Thumma nufika fi ikhra fa idahum qiyamun yanzurun. Allah madaukin sarki ya ce za a yi busa a cikin kaho na biyu, mutanen da suke cikin kabari kowa da kowa zai taso. Dukka dan da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya haifa a iya tsawon rayuwarsa da bayan ya rasu har mu, kowa zai fito daga cikin ƙasa. Kowa zai fito yadda ka san shingen nan na fita daga ƙasa, haka kowa zai fito a cikin ƙasa. Za a je a taro a farfajiyar kiyama. Ya ka tunda ko za a yi taro babba da ba a taɓa yin taro irinsa ba, mai dogon wuya ne zai zama ana ganin shi a sama, daraja ce. Ko mai dogon wuya ne zai zama yana kallon ababen da suke faruwa a gaba inda ake yin activities na kiyama. Ko a duniya yanzu idan aka yi taro a cikin mutane, idan kana baya za ga sai ka yi ɗage kake kallon me yake faruwa a gaba. Da haka to amma mai dogon wuya fa bai buƙatar sai ya yi ɗage saboda Ubangiji ya fifita shi da wannan tsawon wuyan. Wannan shi ne fassara ta farko da malamai suka yi. Fassara ta biyu, wasu malamai suka ce a'a ba haka ake nufi ba.
ana nufin dogon wuya da za su yi shine gumin da mutane za su yi a ranar kiyama. Babu gumin da zai tayar bawa hankali sama da gumin da za a ci ya shinye masa kai. Idan yanzu aka je kiyama, annabi ya bamu labari cewa mutane za su yi gumi, wani annabi ce gumin shi iya idanuwan sawayensa wajen alwala. Allah ka sa mu tsayuwan ma kar a yi da mu ya Allah ballantana mu yi gumi. Allah ka sa muna kashin inuwar albarshi. Wani annabi ya ce guminsa iya ƙori, wani annabi ce guminsa iya gwiwa, wani iya kwankwaso, wani iya cibiya, wani iya kirji, wani mazala ya ce har akwai wanda guminsa ma zai haɗe shi. Da haka su da yake ubangiji ya musu dogon wuya, duk mutanen da ke da matsaloli guminsu zai haɗiye su, amma su ladanai masu kiran sallah guminsu ba zai haɗiye musu kai ba saboda kansu yana da tsayi. Kenan kaga a lokacin da gumi ya haɗiye sauran mutane da suke da tsawo irin nasu, su kuma ladanai kansu ya fi sauran kan mutane tsawo, da gumin ba zai haɗiye su ba, ba zai cutar da su ba. Fassara ta uku, wasu malamai suka ce abin da ake nufi suna da dogon wuya shine a ranar kiyama su ne shugabanni. Balarabe na da karin magana, idan yana so ya ce wane shugaba ne, sai ce ai wane a cikin al'ummarsa, a cikin ƙabilarsa ya fi kowa dogon wuya, kenan wane shi shugabansu. Balarabe na da karin magana, kamar yadda yanzu muke cewa ranka ya daɗe, alan guro, ai ana faɗa ka san mutum ne mai daraja a cikin mutanensa. To idan balarabe ya ce wani a cikin al'ummarsa shine mafi dogon wuya, wani a cikin mutanensa shi kowa tsawon wuya, balarabe na gaya maka cewa wannan mutumin shine shugaban wannan kabilar. To sai suka ce wannan karin magana annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauka ya amfani da shi anan, cewa masu kiran sallah su suka fi kowa dogon wuya kiyama, kenan su ne shugabanni a farfajiyar kiyama. Gaba ta namba ta 5, kullu man sami al-mu'adhdhin, dukkan mutumin da ya ji mai kiran sallah na kiran sallah, yashhadu lahu bil fadli min aduwin aw sadiq, a ranar kiyama sai ka ba da shirin cewa yana da falala a kanka. Wannan mutumin da ya ji kiran sallan masoyinsa ne ko makiyinsa ne, wallahi a kiyama sai ka ba da shida. Ko da a duniya ba ku shiri, in dai ka ji ya kira sallah, ba kiyama dole ka ba da shida cewa ya Allah rana kaza naji wane ya kira sallar isha'i, rana kaza naji wane ya kira sallar magariba, rana kaza naji wane ya kira sallar asbahi. Zaka ba da shida ko da kai masoyin shi ne, ko da kai makiyinsa ne. Rawal Bukhari ana Abdurrahman bin Sa'sa. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdurrahman bin Sa'sa al-Ansari, dan garin Madina, thumma al-Mazini, kuma dan kabilar Mazin, ana abihi daga babansa, annahu akhbarahu, cewa babansa ya bashi labari, anna Aba Sa'id al-Khudri, cewa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Sa'id al-Khudri, qala lahu, annabi ya Abu Sa'id al-Khudri ya ce masa, inni araka tuhibbul ghanam, yace ya kai Abdullah bin Sa'sa, yace ina ganin ka kai mutum ne mai son kiwo da kula da dabbobi, kula da tumakai, kula da awakai. Mu riƙe wani abu, idan mutum yana rayuwa cikin wasu nau'in dabbobi, yau da gobe yana koyon wani sashen ɗabi'unsu. Wannan wani abu ne kowa ya sani. Duk mutumin da yake kiwon raƙumai, za ka same shi yana da ɗabi'u da halaye irin na raƙumai. Duk mutumin da yake kiwon shanaye, za ka samu yana da ɗabi'u da halaye irin na shanaye. Mutumin da yake tumakai da awakai, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kushe masu kiwon raƙumai, saboda mutane ne da suke da tsaurin hali, mutane ne ko masu girman kai. Dan a duk cikin dabbobi ba dabbar da take da matuƙar yawan dukiya irin raƙumai. Babu dabbar take da dukiya mai yawa. Raƙumi yanzu guda 100 ana maganar miliyan 779 ne fa, raƙumi 100. Wannan shine diyya an kashe mutum da kuskure, zaka biya miliyan 779.
to kaga ai baka isa ka samu shanayen da guda sun kai wannan miliyan 700 din ba, ko ba za ka samu raguna da guda 100 su za su kai wannan miliyan 700 din abu babu. To shi yasa masu kiwon raƙumai suke jin su sun fi kowa kuɗi dan dukiya ce a hannunsu. Sannan shi kuma raƙumi, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi sallah a makwancin raƙumai, ya bada halaccin ayi sallah a makwancin tumakai da awakai. Manzo Allah sai ce fa innaha min ash-shayatin, saboda su raƙumai an halicce su ne daga shidan, kina abokanan zaman shidan ne. Da haka idan mutum yana ta zaka sani wani tsaurin hali, yana da kaushin hali irin na wani shedanu haka. Amma shi yasa manzo Allah yake cewa mutane masu saukin kai su ne mutanen da suke kiwon ƙananan dabbobi, sai ashabul ganam. Harwa tana cikin sahih Muslim, masu kiwon timakai, masu kiwon awakai, masu kiwon ƙananan dabbobi, dan saboda suna da saukin kai, suna da saukin mu'amala. In ka kira dabba kare ayi za ta zo, an gane, suna saukin mu'amala, suna saukin kai. Amma raƙumai a'a sai dai amma kuma akwai wani abu da raƙumi yake da shi wadda su kuma sauran ƙananan ko ba su da shi. Kowanne akwai bayar da Allah ya masa. Idan yanzu raƙumi aka sace shi, in dai aka sace raƙumi kuma ya gane hanyarsa, yana iya komawa gida. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi, ya ma'aikin Allah, idan naga akuya ko taure ko tinkiya ko rago batacce a cikin daji, ya zan yi da shi? Manzo Allah ya ce ka kama, idan ma baka kama ba za ka bar kerkeci ko kura ya cinye. Sai ce ya manzon Allah, idan kuma na tsinci raƙumi a cikin jeji fa? Manzo Allah ya ce me hada ka da shi? Me hada ka da raƙumi? Manzo Allah ya ce da kofatan da take yawo, da ruwanta a timbinta, za ta dinga kiwo tana cin itace har mai ita ya same ta, idan kuma ta gane hanya ma za ta koma gida da kanta. Shi yasa Allah madaukin sarki ya yabe ta, yace afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Allah yace shin wai larabawa ba su gane yadda Allah ya halicci raƙumi? Halitta ce mai shaki ce mata safinatu sahara, balarabe yana ce mata safina, jirgin ruwan sahara. Shi yasa Allah yace wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Raƙuman nan suna da ƙarfi su ɗaukan muku kayanku daga gari mai matukan nisa su kai muku wani gari mai matukan nisa. Allah ya ce wadda inda ba da raƙuman ba, Allah ya ce ko da za ku kai kayan sai kun yi gumin gushi, za ku sha wahala. Raƙumi yana iya shan ruwa ya yi kwana 30 bai nemi ruwa ya ƙara sha ba, dai yana da rizabuwa. Mutanen da suna iya rizabin ruwa a cikin raƙumi. Idan ana bulaguro, idan aka ga cewa a hanyar nan za su samu matsalar ruwa, inda suke da ruwa sai su ba wa raƙumansu ruwa su sha su ƙoshi sosai, sai su ɗaura bakin raƙumin su hana shi tuƙa. Za su hana shi tuƙa. Idan suka je inda suna ganin za su halaka idan ba ruwa, sai su yanka raƙumin su ci naman shi, su farka tumbinsa, wannan ruwan yadda yake haka za su same shi, an hana shi tuƙa. Da haka yana da wasu alfanu na daban-daban da Allah madaukakin sarki sun ya tare da shi. To shine yake cewa na ga tuhibbul ganam, kana son tumakai, kana son awakai, kana son su, ka dinga kiwo a cikin su, ka dinga rayuwa a cikin su. Wal badiya, kuma kana son rayuwa a jiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yau da gobe duniya za ta lalace, za ta ɓaci. Manzo Allah ya ce za a kai matakin da mutumin da yafi kowa alkhairi shine mutumin da ya tattara 'yan tumakansa da 'yan awakansa ya koma daji cikin tsatsauninnika, yana bautar Allah, yana kula da wannan tumakin nashi da awakan nashi. Manzo Allah ya ce har ajali ya zo ya same shi. Manzo Allah ya ce ya fi masa alkhairi, ya firu min fitna. Manzo Allah ya ce yana gujewa fitinar da za ta afka addini shi zauna cikin gari. Wannan rayuwar wallahi sai annabi ya faɗa, ashratu sa'a ne, wallahi sai an zo. Za a waye gari mutum yana garin ya zauna a cikin gari, wallahi zai iya rasa addinin sa, saboda abubuwan da za su dinga zuwa suna rikita addinin gaba daya. To amma idan ba kai wannan matakin ba fa, da ka zauna a cikin mutane, da ka bar cikin mutane ka je jeji ka dukufa wajen bautar Allah, wanne yafi? Kaga
yahudawa suna da ruhbaniyanci wa rahbaniyatin ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama rawa haqqa ayatiha. Allah ya ce ruhbaniyanci da mutanen Yahudu suka kirkiro, sun kirkiro ta ne ko Nasara suka kirkiro, sun kirkiro ta ne domin neman kusanci zuwa ga Allah. Allah ya ce ibtada'uha, ba mu muka shar'anta musu ba, bid'a ce. So iro kayan su, ma katabnaha alaihim, Allah ya ce ba mu farnanta musu ba, amma suna yin ta ne ibtiga'a ridwanillah, suna yin neman yardan Allah. Kuma sai suka wa kansu dokoki da ka'idojin ita rubaniyancin. Kauracewa a jejeji, a wuni ana sallah, a wuni a kwana ana sallah, wuni da azumi a baki. Allah ya ce fa ma rauha haqqa ri'ayati, Allah ya ce ko ba su kiyaye ka'idojin abin da suka gindaya ma kansu ba. An gane? To amma an fi so a musulunci ka zauna da mutane. Shi yasa manzo Allah ya ce al-muslimu alladhi yukhaliqu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun wa habba ila Allah mimman alladhi yukhaliqu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Manzo Allah ya ce mu'min da ke zama a cikin mutane ya cakudu da su, su cutar da shi, ya cutar da su. Manzo Allah ya ce ya fi alkhairi a wajen Allah sama da mu'minin da bai zama a cikin mutane, bai cakuduwa a cikin mutane. Allah ya fi son wancan akan wannan. Dole za ka da mutane sai an samu sawai, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka wa lidhalika khalaqahum. Dole ne za a bata maka, za ka bata wani, za a samu sabani, za kai da matarka ma kuke samun sabani, ballantana kai da mutum. Harshe da haƙori ma ake sabawa, ballantana tsakanin mutane. Abin da kake so Allah ya tsara, wani baya so. Abin da wani yake so Allah ya tsara baka so. Malamai suka ce haka Allah ya ga dama ya ga bayinsa. A komai sai ka samu akwai abin da wani na so baka so, akwai abin da kake so wani baya so. Kuma ba yin sa bane, yin Allah ne. Mai yiwa yanzu abin da wani zai ce shi ya fi so a rayuwarsa, wani abin ma baya ci. Baya ci wallahi. Idan ka ɗauki babin abinci misali, wani zai ce maka shi a rayuwarsa wallahi ya fi son ka bashi sairin. Sairin irin wanda ake soya wannan. Wani kuma zai ce shi baya ci saboda karninsa. Wani zai ce ya fi son ka ba shi shayi da madara, wani shayin ma in ya sha da madara amai yake yi. Wani ce a rayuwarsa ya fi son nonon shanu, wani kuma ya sha nono sai rashin lafiya. Wani shi zai ce ya fi son nama. Akwai da na santa, Muhammad ma ya santa, ba su ci. Ita a rayuwarta ba ta cin kaza. Kuma ka san ɗaya ba? Ba ta cin kaza wallahi. Kwata-kwata ba ta ci. Haka Allah ya so ya ganta. Kaka ta yi kuma ta cin agwagwa. Akwai da shi kuma ita ko ba ta cin kifi. Kifi ba ta ci. Haka Allah ya yi ta, ba ta ci, ba ta so. In ka sa kifi a miya ka tsame, ba ta ganin kifi ma an ta ci karmin sai ta yamai. Na? Ba na gama ba ce, mutum ce. Ɗabi'a haka ne. Za ka samu akwai abin da Allah ya tsara kana so, wani baya so. Ko kai da iyalinka sai ka samu akwai abin da mai take so, kai baka so, kana son wani abu ba ta so. Haka Allah ya tsara. Wani namiji yana son hira, ita kuma matan ba ta son surutu. Wani na son yana son surutu, ita kuma matan aka surutu ya kanta zai buga ya fara ciwo. Mijinta kuma gashi na BBC, yana ga wani rahoton yana shiga wani rahoton. Haka Allah ya tsara. An gani? To haka mutane wala zalima mukhtalifin. Dama dole ne za a saba, sai an yi hakuri za a zauna da juna. Manzo Allah ya ce ina kana son zama a daji. An ji abin nan Abbas ya ce ina kana son zama a daji. Fa idza kunta fi ganamika, yace idan kana cikin tumakanka da awakanka aw badiyatika, ko kuma kana cikin daji da kake son zama a daji sosai, fa addanta bis salati, sai ka kira sallah. Lokacin sallah yi ka kira sallah. Wanda yasa malamai suka ce ko kai kadai ne a cikin daji, in dai lokacin sallah yi ka kira sallah. Ba sai da mutane fa, kuma za ka ɗaga murya ne iya gwargwadon ƙarfinka, ba wai za ka yi Allahu akbar Allahu akbar dan ni kadai bane. A'a, zan yi kiran sallah ne normal, farfa sautaka. Kaga ni a ba sai ce ka ɗaga muryarka, iya ɗaga muryarka bin nida'i wajen kira, fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin. Yace saboda babu wani mutum da zai ji muryar kiran mai kiran sallah, jinnun wala insun
wannan wanda ya ji kiran sallan aljani ne ko mutum ne, wala shay'un kai ko ma meye da ba aljan ba mutum ba, illa shahidahu yawmal qiyamati, faci a ranar tashin kiyama sai ya ba da shaida cewa wane ya kira sallah kaza a rana kaza a cikin jeji kaza, babu kowa, ciyawa ta ba da shaida, karan dawa ya ba da shaida, karfe ya ba da shaida, bishiya ta ba da shaida, duk kaza su ba da shaida. Kai ka ce to da za su yi magana, a'a ana maganar kiyama ne, fa qalu an qaqana Allahu allazi an qaqa kulla shay. Allah ne ba bakinka dama yanzu zai magana, Allah ne zai ba wa wa'annan bishiyoyin, wannan ciyayin, wannan tsirran bakin da za su yi magana. A duniya ma Allah nuna mana jamarat suna magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace akwai wani dutse a garin Makka, na san shi in na zo cewa yana mun sallama. Da yake annabi a lokacin ba shi annabta ba, sai bai gane me hikimar ba. Yace assalamu alayka ya rasulullah, annabi tun juye assalamu alayka ya nabi Allah, tun annabi na Makka kafin a bashi annabta. Dutse yana magana, an gane dutse yana sanin ababai da ke faruwa, yana sani. Hadisin kitabul anbiya a sahih bukhari, annabi Musa alayhi salatu wassalam, mutanensa sun taba zargin cewa yana da ƙaba, suke zargin shi cewa yana da ƙaba. Shi yasa kowa a Banu Isra'ila a wancan lokacin wanka suke tsirara. Za a zo kogi da manya da matasa da yara a shiga kogi, kowa ya zigidir a shiga na wanka. Haka suka saba, haka suka tashi, ba wanda yake jin kunyar kowa. Wannan ya tube, wance ya tube, wance ya tube, kowa ya tube. Annabi Musa alayhi salatu wassalam idan ya zo, bismillah. Annabi Musa idan ya zo, in ya gana wannan wankan, sai ya samu waje ya koma gefe, sai ya ki shiga cikin kogi ya wanka, har sai kowa ya gama wankansa ya tafi, ya duwawa mu kowa, sai ya kunce zaninsa, cire mayafinsa, sai ya shiga bakin kogi ya yi wanka. In ya hango mutum daga nesa na zuwa, zai yi sauri ya fito ya ɗauki mayafinsa ya ɗaura. To ka san idan kana kiyayen mutane, su ma suna kiyayen ka. Sai mutanen gari suka fara yama didi cewa annabi Musa abin da yasa baya so a yi wanka a gaban mutane, yana da ƙaba ne. Kenan Allah madaukin sarki sai tsara yadda zai wanke annabinsa. Kada kana tunanin to an ce yana da ƙaba, a wancan lokacin a ce ma kana da ƙaba kai ƙarshen aibi ne. A matsayinsa na annabin Allah kuma aibata shi da wannan na kaso ne. Ɗaya annabi Musa kowa ya gama wanka, ya tsaya zai yi wanka kamar yadda ya saba, ya cire mayafinsa, ya cire zaninsa, ya ɗaura akan wani wawa keken dutse. Annabi Musa ya fara wanka, kawai sai ya ga dutse ya fara tafiya. Kai dutse, ya Hajar, Fiyabi, ya kai dutse, tufafina, ka tsaya da tufafina. Dutse ya falfale a guje. Annabi Musa na gudu yana bin, sai ya ce har cikin gari, tun a bayan gari ake gudu. Sai da ya kawo shi majalisa mafi girma ta bisa a ƙasar Masar, sai ya tsaya. Sai ga annabi Musa lafiya shi dau. Annabi Musa ya tsaya, ya dauki zanin sai ya daura, ya dauki mayafin sai ya yafa. Annabi Musa ya dauki sandar sai ya ce zaka san ka gudu. Bare guduwa ba, annabi Musa ya zane dutsen nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jikin dutsen sai da birdi saboda dukan annabi Musa ya masa. Ya ji dukan ko bai ji dukan ba? Ya ji dukan. Zaka Allah da ya baka dama ka yi magana. Wayannan ababan da muke gani, Allah shi zai ba su dama su yi magana. Yasa Allah sai yake akan kasa ma yake tayi mai zan tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka hada. Ranar kiyama Allah ya ce kasa za ta ba da shi da duk abin da muka yi akanta. Na alkhairi za ta fada, na sharri za ta fada. In kai mai kyau ta bada labari, kai mara kyau ta bada labari. Kala Abu Sa'id sami'tuhu min Rasulillah. Abi Sa'id yake cewa wannan maganar na ji ta ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na shida, al-adhanu yadrudu shaytan.
kiran sallah yana koran shaidanu a gida. Shi yasa shi mai wannan littafin Wahid Abdulsalam Bali da yake malamin ruqiya ne, akwai wani rubutu da yi cewa idan har shaidanu suka matsa wa gida a dinga yawaita kiran sallah a gida. In shaidanu suka matsa a cikin gida ba suka ce a dinga yawaita kiran sallah a gida. Yawan kiran sallah zai dinga koran su, ko daki ne suka matsa a daki ko gida suka matsa a gida a dinga yawaita kiran sallah za su na barin gidan. Ko lokacin sallah bai yi ba dan su bar gidan. Na'am? Kiran sallan MP din mutum ne ko application ne? Wannan sautin shi ake bukata. Yanzu a Saudiya idan ka je ka, Ibn Baz mun sai an masa tambaya game da haka. Masallacin duk da suke kusa da haram ba su da mai kiran sallah ai. Daga a haram daga an fara kiran sallah a cikin haram suna da wani abu kamar speaker, kowane masallaci ko zai dauka. Kowane masallaci ba wani mutum bai zo tsaya kafa kunni, kowane masallaci za su dauka. Kiran sallah haram ya zama kiran sallar su. Ka gani? To yana koran shi dan. Fi sahihain annabi Hurairah abin da yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza nudiya bis salati, manzo Allah yace idan fa aka kira sallah adbara shaytanu wa lahu dura'u, shidan zai juya da baya ya manne a miliyan yana ƙara yana buga tusa. Dura shine sautin iska da yake fita daga dubura. Hatta la yasma'u al'adhan, har sai an kai matakin da baya jin kiran sallah, dan shi dan baya san jin kiran sallah azabtar da shi yake yi. Fa idza qudiya al'adhan, idan har an gama kiran sallan gaba daya, ladan ya gama, aqbala sai ce yau an gama barin dawo sai juya ya dawo. Fa idza thuwiba biha, idan an ta fara ta da iqamar sallah, Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa, za ta da iqamar sallah, adbara baya san jin ta da iqama dan shi ma musiba ne gare shi, sai ƙara juyawa a miliyan nan ma zai ƙara guduwa. Fa idza qudiyat taswib, idan an gama ta da iqama, aqbala sai ƙara dawowa hatta yaqdira bainal mar'i wa nafsihi. Manzo Allah ya ce har sai ya zo ya rikita tsakanin mutum da karan kansa. Ya ƙulu sai zai fara ce mutum uzkur kaza wa kaza, wani ka tuna kaza da kaza mana. Shi yasa ka kula wani tunani mai muhimmanci bai zuwa maka sai ka fara sallah. Wallahi lazim. Akwai ta magana da ake jin ya Imam Abu Hanifa. Wani ya taba zuwa ya samu Abu Hanifa ya ce na taba binne kans. Ka san mutanen da ai idan kana so ka boye kuɗinka, to zaka samu wani waje ne a cikin gidanka ko a cikin gonarka. Idan har baka san mata ka san kana da kuɗi, sai ka je gonarka, sai ka ɗimi randar ƙasa, sai ka zuba kuɗinka a ciki, ka ɗaure bakin da tsimma, ka nemi wani waje a cikin gonar kai kaɗai ka sai, ka tona rami, ka binne kai kunya a kai. Kai shuka ma a kai, tsire kuɗi ba wanda ya san me yake wajen sai kai. Shi yake cewa ai kanzul jahiliya, kanz. Manzala ya ce idan ka tsince shi zaka bada rubul ushur, zaka bada 1/10 sa. Ai 1/10. Ai ba kai ka ajiye ba, kai ka ajiye ba naka bane. Akwai mutanen da har yanzu a wasu suna tsintan dukiyar mutanen da, amma wata ba ta yin amfani saboda kudin sun ka kawo ma yanzu ba zai mana amfani ba. Allah ya sa wata ran tsinto gwalagwale an binne a gidana. Su zasu shi yasa ban kira kuɗin daɗin ba. Allah kasim kawai shi kenan karatu ya canza. Jiwa suna samu, musamman mutanen da suna samu, wani a gona, wani a gida. Shi yasa wanda suke binnewa a gona su suka farasa dukiyar, saboda wani Allah yakan kawo masa mutuwa ta bazata, ya binne kuɗin gashi ya mutu bazata, bai faɗa ba, ya zama asara ma iyalin shi. Wallahi alazim ya zama asara ma iyalin shi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har shedan, to Abu Hanifa aka masa tambaya wani mutum yace ya binne kuɗin sa amma ya rasa inda ya binne kuɗin.
yayi tunani ya gagara tunani. Abu Hanifa ya ce ka san me zaka ce? Ya ce ka fara sallah amma ka yi iya ƙoƙarinka, kar ka yi tunanin wani ba cikin sallarka. Can mutum ya kabbara nafila, tunanin kaza ya hankali, tunanin kaza ya hankali, tunanin kaza, kawai shedan sai ya gaya masa inda ya bude, assalamu alaikum, sauri ya je tuna. Ya samu ya tsaya karasa ya karamanta. Masana suka ce tunanin dan adam a lokaci uku ya fi kowane tunani inganci. Na farko ba a so amma shi makruhi lokacin da kake yin sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni kuntu ujahidun fi salati. Annabi ce na kasance in dai zan shirya rundunar yaƙi na, annabi ya ce ba na tashi shirya rundunar yaƙi sai in na kama sallah. In abin da ya shafi addini ne da tsarin musulunci, malamai suka ce ana iya yin tunaninsa a cikin sallah, dai shi ma ibada ce. Amma haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a baya shirya rundunar yaƙi. In zai ya fara sallah, a sallar zai dinga tsara rundunar yaƙi. Lokaci na biyu, malamai suka ce lokacin da ka tsuna akan masai. Garanti? Idda ka tsuna kana bayan gari, za ka yi tunani mai inganci. Shi yasa kake ganin turawa suke da dan memo za su shiga ban gida. Duk abin da ya zo very important sai a rubuta don kar a manta. Dan kar ka je ka tashi ka manta. Sai su rubuta. Na uku, lokacin da ka kwanta kafin bacci ya dauke ka, za ka yi tunani mai kyau. Abu kazan nan yayi kamata ne, ya kamata in yi kaza. Sai ga tunaninka positive tunaninka na zuwa maka. So lokacin ka riga ka cire koya kan ranka yanzu, kwanciya za ka yi. Lokuta guda uku nan tunani a cikin sai yana da muhimmanci kwarai da gaske. To idan shi ɗan yazo kana sallah sai fara gaya maka cewa ai sallan nan ba kai kaza ba, ai kaza ya taso, kaza yana faruwa, sai ta kokarin sai ya jikita maka sallah. Malam yakun yadhkur, masalla ya ce a ababan da ma baka tuna sun ba sallah kake ba. Abinda in ba sallah kake ba, wallahi baka tunanin sa. Amma shi ɗan sai fara kawo maka wani lissafin da in ba sallah kake ba za ka lissafa shi ba. In ka fara sallah shi ɗan sai fara kawo maka lissafin. An gane? Hatta ya zalla a rajulu har sai an waye gari mutum bai gushe ba in yadri kam sallah, mutum za a waye gari bai ma san nawa ya sallata cikin sallar ba, saboda ina ta tunani sai waye gari kai idan ka nawa ne, wallahi ya manta ko yayi ne ko shida ne ya manta. Mazala ya ce saboda yana tunani shi dan ya sa masa tunani. Fa in lam yadri ahadukum kam sallah, Mazala ya ce idan har ɗayan ku bai san raka'a nawa ya sallata a sallah ba, 3 aw 4, shin wai uku yayi ne ko hudu yayi ne, falyasjud sajdatayn huwa jalis. Annabi ya ce sujjada guda biyu yana zaune. Wannan anan annabi ya karantar da mu sujudi sahwi. Idan har kana sallah, abin da annabi ya ga mana hadisi kenan, raka'a uku kai ko hudu ne zaka sujudi sahwi. Abin da yake kawo as-sahwi da mun sha fada muka ce shakka, az-ziyada, qari, an-nuqsan, ragi. Abu ku suke kawo qabli ko ba'di. Idan kai shakka a sallah, raka'a nawa kai, ka gagara tantancewa, uku kai, hudu kai, uku kai, hudu kai, idan akwai abin da ya rinjaye a cikin zuciyarka, uku yayi rinjaye a cikin zuciyata, kaso 80 cikin 100 na furin jayar da raka uku na yi, in cika ta hudun, in na gama sallah sai na sujada ba'da salam. Idan ban rinjayar da abu ɗaya ba, an yi 50-50, raka uku ne a raka hudu ne, 50-50, in ɗauki al'aƙal, in ɗauki raka uku ita ce kaɗan ba, ya gini a kan ta, sai in na gama yi sujada qabla salam. Idan na yi ƙarin sunna a cikin sallata na yi sujjada ba'da salam. In na ragin sunna a cikin sallata na yi sujjada qabla salam. Wannan fa qabli da ba'di ta ƙare anan. Ba wani abin rigima. Kaga wata yana cewa ni fa abin gaba ɗaya rikita ne yake yi. Kai ka rikita kanka. Ba wani rikita ka.
yasa manzo Allah ya ce mutum zai waye gari ma bai san nawa ya sallata ba, bai sani ba. Wallahi wani yanayin yau kuma takan yi sa idan yana sallah shi zai samu dama ya bijiro sa da cefane a cikin lissafin sallarsa, wallahi sai a waye gari. A nan wani yake bamu labarin ya je masallaci sallah limam ya raka'a 8 sallah bai raka'a 4, duk a raka'a 8 ana wai subhanallahi ma ya ki sama, yana ganin bai gama ba. Allah karfa mana asiri. Har ya raka'a 4 fa, yayi ta 5, yayi ta 6 da shi da mamun duk suna ta mishi haka, aka yi 5 aka yi shi aka sai tun wani an karo ana 8 ana subhanallah miki waye cewa sallar. Sai da ga wani ce raka'a 9 muka yi ba. Dukkan su wallahi tunkwal suka ji. Wardaka ba, kowa ya da kuni. Kowa ya da kuni. Da haka har sai wani abu ma wani bai sani ba. An yi sallah raka'a 3, wani ya mun waya kwanakin baya na tambaya na. Masallaci ne sukutum, kai Allah ka rafa mana asiri. Ka raba mu da musiba ya Allah. Masallaci ne sukutum aka yi sallah mai raka'a 4. Raka'a 3 aka yi ba wanda ya raka'a 3 aka yi. Alƙasim. Kago ta musiba ma da Usman. A ce duk masallaci kowa hankali shi baya kan sallar? Dukkan raka'a 3 aka yi ba. Malamat dukkan kowa raka'a 3 aka yi ba wanda ya tuna cewa raka'a 3 aka yi. Shi wanda ya mu ya ce sai da ya je gida shi din ma kawai ya nutsu sai ya tuno raka'a 3 aka yi. Yau duk shi'an ya shiga tsakaninsu da sallarsu. Allah karfa mana asiri. To sai mu tashi al'adhan najatun li sahibihi minan nar. Sallah tsira ne ga mai yin ta a ranar tashin kiyama daga wutar jahannama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Kiran sallah kai tsira ne ga mai shi a ranar tashin kiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim